Kawata suna linzami abin aido murjani kyawun kawance inta yau daidai in kawance yayyawa shine yake bumbune ga dan kowa in ana bumbin sawo to fa a sannu nan ne ake kaiwa makwadaici shike daga riyahu mafisaci yafi gangawa so da kauna kin ji duk abin da mama ta ce ku abin da nake ga miki kenan a koda yaushe amma ba kya gani ina san shi ne da ina na sani amma ai ragewa zaki saboda wata rana kar ya baki mamaki bana tsammanin haka har yanzu dai kina tantama kenan ba tantama nake amma kuma kika tsaya kina nanata maganar wai yanzu balance ya bani shine abu mafi sauki a gurin namiji musamman ma idan ya fahimci yana da girma da matsayi a gurinki kwai matsala wace irin matsala tabbas ni na san idan haka ta faru to karshen rayuwa ta tazo ki dauka cewa a lokacin zaki suma rayuwa karki bari a dalilin wani ki jefa kanki cikin mawayacin hali ba zan iya ba tabbas idan haka ta faru mutuwa zan ki yi hakuri ba zaki mutu ba mutuwa zan tabbas zaki mutu kuwa zaki mutum matukar kina nan akan wannan kudirin naki saboda ni ce kadai ta balansi kuma bana buƙatar kishiya a gabana ko a bayana ni ce ta farko sannan kuma ni ce ta ƙarshe me ƙwarai kuwa haka maganar take gwanda ma ki ji yanzu kada ki ji a wani guri maganar ta zame miki kokonto ni ce amaryar da zai aura ko da shiri ko babu shiri ke amira ni ce kaddarar balansi in kawance yayyawa shine yake bumbune ga dan kowa kowa in ana bumbin sawo to fa a sannu nan ne ake kaiwa makwadaici shike daga riyahu mafisaci yafi gangawa so da kauna in so ya kai sai abota kuma ta yi Anisa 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 dan maki ce anan da suka gida neman ki wallahi sai na sanar da ki ko da hakan zai kawo ƙarshen kawance na da ki dakata har ki soma lallai sai na aiwatar da wannan kudirin da ke cikin raina sai dai duk abin da zai faru ya rade bai faru ba. Lalle ko zaki azumi mummunan tarihi. Ban damu ba. Matukar zan tsira da balansi ya zama mallaki na. Ai ko ba zaki tsira da shi ba ko kadan. Saboda ni. Saboda ban taba gani yanda ake yin haka ba a wangin lafiya. To za a suma a kaina. Ko? Ƙwarai kuwa. Dan Allah ki haƙuri Hanisa. In wasa ma kike kawai ki zanyi. Ana iya komai amma ban da wasa da rayuwa ita kuma soyayyar balance tamkar rayuwa ce a gare ni na shiga uku ki taya ni yakin neman shi kin ji ko ba zan iya ba ko ba zan yadda ai wannan cin amanan da ni ba kasheji na ƙarshe da zan yi tunda ba za ki yi neman abin da nake so ba kar ki saki yin tsoron ana ne na ga ya ne so da kauna in so ya kai hu sai abota kuma ta lullubewa soyayya soyayya ce soyayya sai mai dace kawance tarayya ce
har wata rana ma ayokewa koda a ce ba a ga juna ba. Kawata suna linzami abin aido murjani kyawun kawance in ta yau daidai. Habaranki dadi tunda kike fito nake ta gaisuwa nake ta jinjina idan laifi nayi ya kamata ki yafe min laifi kin ai ka riga ka yi shi ka rade kana yi min laifi sannan kuma bai kamata mu ci gaba da maimaita magana ɗaya ba kamar wasu kananun yara ki hakuri ban san cewa gani na zai bata miki rai a sanyin safen nan menene amfanin ka fada wa mutum magana ya kiji bare ma kai tunanin zai yi aiki da ita ba laifi na bane to laifin wane ne zuciyata ina so ka fada mata ta cire ni domin bazan taba kaunar ta ba ba daidai bane kamar ya ba daidai bane ni na sani wata rana zaki so ni har ki bani matsayin da baki taba ba wani dan namiji ba lalle kuwa idan hakan ta kasance na zama mutum mai tsananin sa'a da rabo a duniya idan aka samu akasin haka fa zan kasance mutum wanda yafi kowa rashin sa'a a duniya ina so ka sani ka saka a ranka haka ce za ta faru da kai dan bana canja magana kada ki min haka ya kamata zuwa yanzu kin fahimci cewa ba da yaudara na zo miki kai ne ya dace a yanzu ka gane ni ma ba da wasa nake ba akwai mata da yawa a duniya wanda suka fi Anisa me yasa ka nace sai lalle Anisa me yasa ni a duniya ta kai kadai ce bayan ke babu wata amince da take burge ni dan Allah Anisa kar ki ci gaba da rura min wuta a cikin zuciyata san ki ya hana min sukuni kwata kwata maganin wanda baya jin magana ke mu je na sauke ki bana bukata kar ki min haka ba a mai da hannun kyauta baya please kaga dan Allah ka kyale ni ka rabu da ni kawai ka kyale ni bana so kawata suna nin zani abun aido kaga ina so in fada maka zan je gurin saurayina ne wanda nake so kuma wanda zuciyata take kauna saboda haka idan ya gan mu tare ai sai zuciyarsa ta tarwatse masoyinki Anisa kwarai kuwa waye wannan shi to ina ruwanka kuma baki da masoyin da wuce Umar Faruk na san ke kanki kin san haka haka zaka ce mana tunda kai kake iko da zuciyata da zaka sauƙaƙa wa zuciyarka ka hutar da kanka da ka huta domin bana dawowa inda na riga na wuce shi har abada so da kauna in so ya kai hu sai abota kuma ta lille bewa soyayya soyayya ce soyayya sai mai dace kawance tarayya ce har wata duk wanda ya sha wuya a farkon soyayya a ƙarshe shi zai murmushi Allah ya sa kaddara ta ke kawata suna lingani abun aido murjani